Allah kawo bara wajen nan an na ga kitan da za mu yi mun ja ai tun da ka kawo ni ma an yanka wai me kika kawo abin da ka kawo ni kuɗi na kawo ni kuma kayan daɗi gaba ɗaya ba kaji ta ko'ina wai ga wasu shagun kaji can don uwansu ni kuɗi na kawo ni kuma kayan daɗi yunwa nake jin bani na ci lemu bani na sha ayaba zaki yaba in kin kawo ka tashi ga lera don ubanta bari in gudu da abuta me haka nan na me haka nan na wallahi wasu kwaya ne a cikin to magani malam magani kayan daɗi me kayan daɗi ki bani kayan daɗi kayan daɗi kai kuɗi ka kawo ni kuma kayan daɗi